In mun maganar mutum na gari sai su ce Buhari mun ka fada. In mun ce sai mai gaskiya sai su ce Buhari mun ka fada. In mun maganar amintacce sai su ce Buhari mun ka fada. Hai duniya! Mun ce ba zai ci amana ba suka ce Buhari mun ka fada. Mun ce ba a zai sata ba suka ce Buhari mun ka fada. Mun ce masu musai adali suka ce Buhari mun ka fada. Mun ce sai jajirtacce suka ce Buhari mun ka fada. Mun ce mai kamala za mu bi suka ce Buhari mun ka fada. Muka ce mai dattako muke suka ce Buhari mun ka fada. Mun ce sai mai fada a cika suka ce Buhari mun ka fada. Muka ce mai kirki muka so suka ce Buhari mun ka fada. Muka ce mu haziki muka so suka ce Buhari mun ka fada. Muka ce shi baya yin wawura suka ce Buhari mun ka fada. Makiya na Buhari sun yarda Buhari mutum na kirki ne, ba za ya yi cin amana ba, balanta na nima wakinsa dirarara abokina nagarta ta samin yarda. Baba bai aje dukiya da ba tun sanda yana matashinsa, balanta na yanzu ya tsufa mai zai yi da dukiya baba. Wayo ni duniya, wayo ni duniya, ga manya na fada da baba suke fada duka yau sun haɗe kai ba su san talaka. Wa'inda suke fada duk da shi ba dan talakan suke yi ba. Rijiyoyin mamma sun mallaka makansu da su da 'ya'yansu ne. Sun talaka yana shan wuya 'ya'yansu suna ƙasashen waje. Kuma zaɓi Buhari mu 'yan kasa a cikin su shine mutum na gari, wanda ba za ya cuce mu ba, wanda ba za ya saida mu ba, ya anshi kudi ya bai wa iyalai nashi su je su sha shagali. Kuma zaɓi Buhari ne na gari da duk sanatocin shi kuji, domin su taya shi aikin da za su ciyar da ƙasar tamu gaba. Zaben gwamnoni na tafe aka tsunna masar shi zamu yi, dattijo da ke halin arziki Katsinawa mun yarda da shi da Buhari su zamu yi sanatoci har da majalisu. A Kaduna gajeren shi zamu yi mai rusau mun yarda da shi, sanatoci har da majalisu dukkanin APC zamu yi. Na sauka a Kebbi gaba gudu, dan ba gudu baba ta mu muje, a Kebbi gaba da yanta suna cewa APC za su yi. Anan ne PDP ya fadi a rufa rugugugugugugu. A Jigawa garin Badaru ne, Sardauna mutum ne na gari, yan Jigawa mutanen Badaru ne. Kuma tashi mu je garin Zamfara, Zamfara
A Zamfara shehi yayi ayyukan da ba a taɓa ma irin su ba. Yan Zamfara koguna za su yi, maza mata suna koguna, kai ne gwamnan Zamfara. Kanawa na ina za su yi, in sun haka sai su ce za su bi, sun yi haka sai su ce za su bi, sun gane ubanmu da tije ne Ganduje ashe suke so su bi. Yan Bauchi mu dauki barista dan ya wuce turkunan fata, yana aiki suna bata mashi suna bai biye masu ba. Nuna rana mu daina shiga inuwa shi ne mutum na gari. Yan Yobe ku zo mu dau mai mala, Bunu ba zai ji haushin mu ba, Bunu ba za ya cuce mu ba, Bunu ba za ya yada mu ba, Bunu farin cikin talaka. Yan Yobe mu za mu Bunu gani. Gwani sana akwai hali na gari, a Taraba mu kore 'yan ta'ada, mu dau kontak mutum na gari, mun san ba za ya cuce mu ba. Kuma je mu garin Maiduguri, kashin bai ya da mu ba ashe, ya ba mu furofesa mu bi, furofesa mu mai aiki ba wanda ko za ya cuce mu ba. Ahmed Aliyu shi za mu bi, dan ya ci kaɗan da zai bi uba. In Sokoto mun amince da kai, kai za mu zaɓe ga mu. Mu wuce Jos birni na Filato, nan ma za mu ɗau lalon. Za mu ɗau lalon, gwamnan mu ba za ya cuce mu ba. Zaki dodo gundabino mai laya ne, mai laya ashe ana kabari, a siyasa ba zai tashi ba. In neja ku zaɓu Baban Buhari kamar yadda kun ka saba can, daga nan kuma sai ku ɗauro. Adamawa sai ku ɗau Bindo, Bindo mai amana ne, Bindo ya yi aiki kab Adamawa ba mu raina shi. Likitan baban mu gaida ka, na rafin daɗi barkan ka, Sahaibu ba za mu raina ba. Tunde Sabi'u nawa, da ni da aboki rana, Tunde ya saba duba mu. Nasiri ka ba za ni mance ba, Abdulhadi gwani nawa, ministan aviation ne, shi ma ya saba duba ni. Hadiza Bala Port Authority tawa, ita ma ta saba duba